akwai hadisi da ke cikin sahiha ingantaccen hadisi da manzon Allah ya ce alijiha bi kitabillah, wanda ya samu na Aisha tana wata baiwa Allah magani sai ya ce ki mata magani da littafin Allah, sai karantar da ita. Annabi fiyayyen halitta a lokacin da aka masa sihiri an turo mala'iku guda biyu da suka masa ruqyah shar'iyya, da wannan malamai suke cewa ana iya duba ayoyin da ke magana akan sihiri da kuma bitajriba sun nuna suna da tasiri wajen bata sihiri, kaman wa auhayna ila Musa an alki asak fa idha hiya talqafu ma yafikun fa waqa al haqq wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunalika wa anqalabu sagiru ulqiya saharatu sajidin, kaman cikin suratul arab. waɗannan ayoyin sai a karanta su, sai kuma ko cikin suratul yunus qala musa ma ji'tum bihi sihr inna allaha sayubtiluhu. waɗannan ayoyi kaman guda 3 zuwa 4. sai taha inna ma sana'u kaidu sahir wa la yuflihu sahiru haythu ata. in karanta a ruwa ana iya bawa mutum ya sha, in akwai sihiri a ciki yana iya fitowa take da izinin Allah. an karanta yana iya yi, saboda masu sihiri dan za su yi na farko abin da suke yi sai su nemi wani bangaren jikin mutum ko gashinsa ko farce. idan bai yi ba aljanin zai sa a nemo ko wando ko riga ko zani ko kuma wani abu mai kama da wannan. idan wannan ya gagara samuwa to sai a duba abincin da mutum ke ci, sai a hada baki a cikin abinci ko abun sha sai a sa sihiri. idan wannan bai yi ba sai a duba wace hanya yake bi, akan hanyar da aka san zai shiga gida sai a zo a yi sihirin kan hanyar da in ya ketare zai iya kama shi. so mataki suke bi ɗaya bayan ɗaya, amma ala ayi halin kar ku tsorata in mutum ya rike wannan azkar qul huwa falaki nasi ayatul kursi la ilaha illallah salatun nabi da sunna ta karantar. in kana azkar safiya da mutum dare duk wanda da aka insha Allah sai dai koma kan wanda yayi insha Allah. in dai mutum yayi to sai dai kaga haka kawai zama mahaukaci ba a san dalili ba, saboda abin da ya bukata kai sai Allah ya mayar a kansa. shi yasa matukar ka rike azkar insha Allah ta'ala ba zai nasara akan ka ba. shi yasa mu rike waɗannan addu'o'i na shari'a. in ya riga ya faru kuma shi da ake bin matakai ko ruqyar shar'iyya ayi a bata. in kuma an samu magana da aljani sai faɗi ina abun yake sai a je a cire. in aka cire sai a dauki wannan ayoyin a karanta a ruwa sai a zuba akan abun sihirin da ikon Allah ya lalace take, ba zai ƙara yin tasiri ba insha Allah ta'ala, ba zai ƙara ba. idan ya kama lokaci ana iya yin alhijama kaho. idan sihirin ya shiga jini, kaho da ake wa mutum akai yana iya cire jinin sihiri gaba ɗaya da izinin Allah. ibn al-qayyim rahimahullah kawo waɗanda aka musu sihiri da aka musu hijama kaho da ikon Allah, Allah ya raba su da sihirin jini ya fita a jikin su. idan a ciki ne aka karanta ayoyin aka ba mutum ya sha, wannan ayoyi a cikin ruwa da ikon Allah yana iya fitarwa. yawan karanta qur'ani inda mutum yake, raba ɗakinsa daga dukkan abu na sabon Allah ko ɗakinta, gidan a tabbatar duk wani abin da yake haramun ne a rataye ba a rataye shi ba, a kuma kuyaye sallah da shari'a da kuma zama a cikin kaya na shari'a. wadannan abubuwan duka idan aka yi mutum sihiri ya lazimce su da yin addu'o'i, Allah subhanahu wata'ala zai iya warwarewa a takaice. Barkanku da zuwa wannan channel din namu mai albarka. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu na ilmantarwa da faɗakarwa sai ku danna subscribing. Muna matukar godiya da kasancewar ku tare da mu. Mun gode, Allah ya bar zumunci. Na Gegima TV ta ku ce.